wannan yace assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah barka da wannan lokaci malam amin nagode tambaya ta anan ita ce mahaifina ne ya auri wata bazawara me yasa zaka ce bazawara ya auri wata mace mana kawai zaka ce wani abun nan ko ka dan saje ka ce kawai bz kana koyi haka ai zamu in gaba da bz kaga za a sa wasu a rikici ba za su gane ba ana dan ai malam mai kawaidi yace wasirrufi ma yusarrufihi tunda matar baban gari suka ce ba mahaifinka ne a ruwa ta mace ko wata baiwar Allah ne ka dan sai amma ka ce mahaifinka a ruwa ta bazawara haka abu ɓoro-ɓoro haka kawai ba wani dan sirri a cikinsa da sirkawa to barin dan gyara maka yace tambaya na ana ita ce mahaifina ne ya aure wata baiwar Allah kuma matar tana da yarinya da ta haifa a wani gida to yanzu ni zan iya auren yarinyar kenan ko kuma da fatan malam zai sha ruwa lafiya wato kai kana so ka aure kake cewa ba zawara wannan akwai ka da dan rikici kai ai inda na san su sai na sa ansa sai ka tuba sai injin dan rikito maka abun sai ka zo ka dauke ni a matsayin lauya na je tukunna na ma kamun kafa ga inda haka ne ma inda na san karshen tambayen haka ai da sai a ce babana ne ya auri wata mata a matsayin babar mu sai ka dan yi haka tun daga tambayen sai kai kamun kafa wata baiwar Allah mai amana da gaskiya da sanin ya kamata kaga in ta ji amsa tambayar za ta san wannan da da albarka yake shin akwai aure tsakanin sa da yarinyar ko babu wanda zai amsa dole sai ya amsa da ilimi a cikin sharhul mumti ala zadul mustaqni na ibnu uthaymin rahmatullahi alayhi a juz'i na 12 shafi na 53 yace akwai aure tsakanin su idan suka ga suna son juna suka yi aure aure yayi zanzan ba matsala amma dai ban ce man taraka bati suddan ba ana amma dai aure akwai shi a magana mafi inganci babban dalili dai dogara shine cewa ai yanzu tsakaninka da ita yarinyar baka da alaka ta jini babu alaka da jini sannan na biyu qur'ani ya kira matan da suka haramta a aure su bai kawo ta a ciki ba akalla wajen mata guda 13 ko 14 ko abin da ya kama da haka misali da Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wannan zai zama cikin suratul nisa aya ta 23 anan Allah ya kira matan da ya haramta a aura na farko ya ce hurrimat alaikum ummahatukum baya halatta mu auri iyayenmu da suka haife mu anan kakanninmu sun shiga wanda suka haifi iyayen namu so da haka mamarka haramun ne wanda ta haifi mamarka haramun ne wanda ta haifi kakarka haramun ne haka zai ci gaba na ɗaya na biyu wa banatukum ƴaƴanku haramun ne in ka haifi ƴa ba aure tsakaninka da ita by implication ƴaƴan da ta haifa man haramun ne ka aure su ba za ka aure su ba don haka mun samu na uku wa akhawatukum ƴan uwanka mata yarka ko kanwarka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya ko uba ɗaya haramun ne na hudu wa ammatukum su ne waɗanda suke babun nan ku ya ko kanwar mahaifi haramun ne ka aure ta ko da kwa tsakaninka da baban naka uwa ɗaya uba ɗaya ne ko uba ɗaya ko uwa ɗaya wa khalatukum na biyar da kuma wanda suke ummominku ya ko kanwar mahaifiya haramun ne ka aura duk da take yar mamarka ko kanwar mamarka suna uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya haramun ne wa banatul akhi na shida su ne ƴaƴan ƴan uwanka idan kana da wa ko kani ƴaƴan da ya haifa haramun ne ka aure su sune wa banatul akhi sai na bakwai wa banatul ukhti da ƴaƴan ƴan uwanka mata yarka ko kanwarka haramun ne ka aure ƴatta ba za ka aure ƴaƴan su ba wa ummahatukum allati arda'anakum
da kuma matan da suka shayar da ku ba mamarka bane amma sai ya zama ita ta shayar da kai nonin ta kasha ka girma to ita ma a lokacin aure tsakaninka ita haramun ne koda ku ba ku da alaka na jini wanda ka sha nonin ta musamman nonin da yake ya kosar da kai sau biyar haramun ne ka aure ta na takwas wa akhawatukum na tara wa akhawatukum min ar-rida'a da kuma ƴan uwanku da suka yi me da kuka sha nono tare idan akwai ta baiwar Allah sai ta shayar da kai ta shayar da wata yarinya to wannan yarinya din da kuka sha nono ɗaya da ita ta zama me haramun inda ku nonon ma na mamarka ta sha har ta girma to yanzu ya haramta aure tsakaninku sai kuma me waraba'ikumul lati wa ummahatu nisa'ikum sai na goma da kuma iyayen matanku idan akwai sirkarka wacce ta haifi matarka aure tsakaninka ne ta haramun ne duk wanda take aka ce sirka ce to aure tsakaninka ne ta haramun ne waraba'ikumul lati fi hujurikum min nisa'ikumul lati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum sannan da kuma raba waɗanda misali min aslabi wanda suke agola da Hausa yawa agola auren agola haramun ne idan ka auri wata mace sai ta zo da ya gidanka to matukar ita uwar kayi mu'amalan aure da ita to yadda ta haifa ta haramta gare ka koda ba irka bane fa in lam takhunu dakhaltum bihinna qur'ani yace amma in dai da ka auri uwar ba ayi dukhuli ba sai auren ya rabu ana daura gobe sai ya mutu to anan babu damuwa amma in dai kai mu'amalan aure da mamarta kana yi to yar ta haramta gare ka duba tsaftan addinin musulunci ya kaga tsafta duk wannan fa an yi a tsaftace mu ne dan da fa wannan ba haram bane da fa auren dan wake ake yi duk haka za a yaba abun gaba ɗaya da kasan dumamen eba wallahi haka ake yin sa dumamen eba da miyan kuka haka ake yi sannan wa halailu abunaikumul ladina min aslabikum shine na 12 da kuma waɗanda suke matan ƴaƴanku idan ɗanka ya auri mace to daga nan mata ta haramta gare ka in dai ɗan naka daga cikin tsatsanka ya fito idan ya auri mace to kai ma mata ta haramta gare ka daga ɗanka ya aure ta sannan wa antajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salam na 13 shine haramun ne ku hada tsakanin mata da suke ƴan uwa ka je gida ɗaya ka samu wata yarinya baban su ɗaya ka aure hasana bayan lokaci kuma sai ka ga jummai ka ce kana so wannan haramun ne ɗaya zaka dauka a gidan sai kuma kai gaba amma ba zaka babu double a wajen uba ɗaya ko uwa ɗaya ba a double ɗaya ake yi sai dai in ɗayar Allah ya dauki rayi wata zaka iya me karo wata kamar yadda sayyidina Uthman ya aure ƴaƴa biyu na fiyayyen halitta Ruqayyah da Ummu Kulthum radiyallahu anhum so anan zaka iya yi mun samu mata nawa mun samu guda 13 anan kai tsaye qur'ani ya bayyana mana menene haramun ne akwai ma na 14 aiko aya ta 22 mu dawo baya wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salam abinda iyayenku suka aura bai halatta ku aura ba so duk matar da babanka ya aura ya sake to kai ba za ka aure ta ba a lokacin ta zama babarka to kaga da in ce anan baba ce da ya iya siyasar ai tun farkon baba zai ce ba zai ce bazawara ba so wadannan duka sun haramta a musulunci ya aura so a cikin wannan an kira ita ƴar matar ba a kira ƴar mata din ba so da haka wannan baya halatta baya haramta gare shi a magana mafi inganci a ran ma sai mu shiga tambayoyi insha Allah ta'ala duk mai tambaya sai ya rubuta ko